Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. A ci gaban labarinmu mai ɗauke da suna dutse mai daraja na fada, wanda Hannat ta rubuto ni kuma Diyala zan karanta. Mun tsaya a daidai inda ana zaune na ɗan mintuna ya ji ana zuƙurin amai yana daga waje, sai yunƙurin ya tashi ya je ya ga me ke faruwa da Fauziya. Ɗakin ya shiga ya tadda Fauziya tana zuƙurin amai, ya sauri ya dafa ta, kafin nan ya bubbuga bayanta yana ƙoƙarta ki zubo, da dukkan alamu gubar da ta ci ne ke faman zubowa. Ba a jima kaɗan ba sai ji kai Fauziya ta ɗau wani lumfashi mai daɗi. Lumfashi ta ɗauka mai ƙarfi, da alamun dai gubar ta zubo. Fazal ja da baya ya gusa daga kusanta, sai ya yi la'akari da wata 'yar takarda, sai ya ɗauko ya tada Fauziya, kafin nan ya damƙa mata. Fauziya karɓa ta yi, da ta karɓa wata 'yar leda ce ta ɗan buɗe ta, kafin nan ta fito da wata 'yar takarda da ita. Da ta buɗe 'yar takardar nan ta fara karantawa kamar haka: Fauziya, ko kina raye? Na ji labarin da cewa za a zuba miki guba a kashe ki kasancewar abin da kika aikata. Zuciyata tana bani cewar ba za ki yi haka ba. Duk da ban san farkon labarin ko ƙarshen labarin ba, amma na tuno da wani lokaci da kika ce min amfanin tsada tana maganin guba. Manal tafasa ta yi, kafin nan ta kawo 'yar kwalba ta sanya ta. Ban san ba ko zai miki amfani ba. Ya Allah ya kasance ya ceto da rayuwarki. Idan har kin mutu ki yafe min. Idan kuwa har kina da raye, ki saurari abin da zan ce da ke. Kada ki yarda ki dawo fada ko wani ya san da sauran ranki. Ina roƙonki da ki samu waje mai nisa sosai da nan ki tafi. Duk lokacin da kika sami dama, ki sanar da ni da kin rayu, idan har Allah ya sa da sauran lumfashinki nan gaba. Fauziya kuka take ta yi, kasancewar yadda Manal ta yi ƙoƙari ceto rayuwarta, duk da yadda ake faɗi abubuwan da ta yi, alhalin abun ba haka ne ba. Zai tashi ya yi ya bar Fauziya a nan tana ta kuka. Bayan faruwar haka da kwana uku, Fazal ne ya zo dosa ɗakin Fauziya. Kamar haka ya ƙwanƙwana ya ce da ita, da dama in shigo? Ta ce da shi, shigo. Bayan ya shiga, Fauziya ce a tsaye, ta yi wanka, ta sanya kaya, ta yi shirinta tsaf. Kafin nan ta durƙusa ta gaishe da shi, ya amsa mata. Kafin nan ta ƙara durƙusawa ta ce da shi, zauna. Zama ya yi, ta zauna, ita ma ta ce, ni dai ba ni da wani abin da nake mallaka wanda zan baka, kasancewa taimakon da ka yi min. Amma abin da zan ce da kai, Allah saka maka da alheri, na gode sosai. Ba wani damuwa. To yanzu abin da zan ce maka, idan ba damuwa ka bani damar tafiya. Ya ce da ita, da wuri haka? Sai ta ce, tafiya zan yi, kar in jawo maka kucece-kucece a gari. Sai ya ce, to yanzu ina za ki nufa, bayan na san ba kya mallakar wajen da za ki zauna? Sai ta ce da shi, kar ka damu da al'amarina, godiya nake. Tashi ta yi, shi ma Fazal ya tashi, sa'annan ta gangaro daga ɗakin. Ta sauko, ba ta juyo ba, tana tafiya. Fazal ne yake kallon ta, ta tafi. Ta sami ɗan wani waje a gari, duk da ba ta san garin ba. Ta sami wani waje ta yi sallah, kafin nan ta kama hanya tana tafiya. Tana tafiya. Daji ta bai wa kai, tana tafiya, dare ya yi, ruwa ya zo mai ƙarfi. Ta sami wata 'yar bishiya ta zauna a ƙarƙashinta tana kuka.
Ƙara muka ji, Fazal ne yake biye da ita yana ganin inda za ta nufa. Bayan gari ya waye, Fauziya tafiya take ba ta san inda za ta nufa ba, sai ga wani ƙaramin kogi a gabanta. Ta tsallake ta shige. Bayan ta fice tana 'yar tafiya kaɗan sai ta shigo wani ƙaramin gari. Shigowar da take garin waje ne wanda ake yin abinci da sauransu da abubuwa na sha. Zama ta yi tana kallo. Fauziya yunwa har ta kashe ta. Mace ce ta zo wa Fauziya da kwanon abinci kala-kala wajen kala 3. Ta ce da ita ungo, ta ce ba ni da kuɗin da zan biya. Sai ta ce ba damuwa ba damuwa karɓi. Bayan ta ba ta ta yi sauri ta tafi wani waje. Fazal muke gani a tsaye, ce da ita kin ba ta? Ta ce eh na ba ta, biya ni. Kuɗi ya ba ta masu dama. Sai ta ce bai yi yawa ba. Ya ce da ita ki samun mata ɗakin da za ta kwanta daren yau. Kada ki sanar da ita da cewar ni na ce ki yi mata wannan abubuwan. Ki samu hujjar da za ki faɗa mata. Bayan nan Fauziya ce kake gani ko ta ko'ina abinci kowanne sanyawa take a baki. Fazal barin waje ya yi ya zo wani wajen ruwa yake sanya duwatsu ya yi hanya dai wanda mutum zai iya daƙalawa. Bayan ya gama Fauziya ce ta zo za ta fice da wajen. He ya maza ya shiga wani bayan dutse wanda ba mai girma mai yawa ba. Fauziya ce ta zo ta fice daga wajen. Bayan ta fice tana tafiya ƙara ta ji. Maza ne 2 suke bin bayanta. Fazal ya kama su yana gwara musu kansu. Ba ta ga Fazal ba, ita dai kawai ta ji ƙara. Hanya ta kama tana tafiyarta cikin aminci. Ta koma cikin wajen wannan abincin. Ta ce da ita mai wajen ko za ki iya raba wannan abin shan ga mutanen da suke zaune? Sai ta ce da ita ba damuwa. Ta karɓa tana rabawa mazan da suke zaune. Ɗaya daga cikinsu kamo hannunta ya yi, ya ce ke 'yan mata ce kyakkyawa, mace ce mai kyan fasali da zubi, ga hannunki laushi. Ca ta sake ni, me kake yi irin haka? Ta gusa daga nan. Guda ya kamo ta daga cikinsu ya ce biki ji me ya ce ba? Zuba mai abin shan nan na ce da ke. Ta ce me kuke yi? Menene hakan? Sai ta fizge hannunta daga jikin shi. Sai ga Fazal ya zo ɗirim kake jin shi ya same su ya lakaɗa musu na jaki. Ya gaggara su yana zubar da su a ƙas. Kafin nan ya kamo hannunta ya warto ta. Ya kai ta can suka yi ɗan nisa ya ce da biki yarda ba da cewa za ki yi aikin nan, ko ba kya gani duka maza ne a wajen. Fazal a nan barin Fauziya ya yi ya tafi. Bin bayan shi ta yi. Sauri yake yi. Tafiya take bayan shi gudu-gudu sauri-sauri haka ya dinga yin Fazal. Da jikar shi a bayan shi ji kake tana ƙara jigum-jigum yana sauri. Gudu-gudu sauri-sauri haka ya dinga yi Fazal. Fauziya ita ma saurin take gudu-gudu. Suka yi nisa sosai. Fauziya da Fazal gudu yake bin shi baya take yin. Sai ya zo wajen wani ɗan kogi ya tarda jirgin ruwa tare da matuƙi. Ya yi sauri ya hau ya ce da shi mu je. Fauziya tsaye take a gindin wannan. Tafiya ya yi Fazal bai yi waiwaye ba. Fauziya sadda da kanta ta yi, ita dai tana tsaye a nan. Fazal tafiya ya yi sun yi ɗan nisa kaɗan ba mai yawa ba. Ya ji zuciyar shi ba za ta yarje mai ba ya tafi ya bar baiwar Allahn nan a tsaye. Kaɗe matuƙin ya yi kafin nan ya maza ya juyar da ita. Sai ya dawo wajenta ya duro
ya tsaya a gabanta, ya ce da ita, idan har kika bi ni, mutuwa za ki yi. Cewa ta yi da shi, rayuwa daga yau ta zama ba ni nake ikonta ba, don haka ina roƙonka da ka tafi da ni. Ya ce, an sanar da ni a rayuwata zan haɗu da mata uku. Ta farko zan taimaka mata, ta biyu zan taimaka mata ita ma, amma ni ne silar mutuwarta. Ta uku zan taimaka mata amma za ta kasance ita ce silar mutuwata, kuma ke ce mace ta biyu wadda na haɗu da ita a rayuwata. Haka suka hau suka tafi, suka yi nisa sosai, suka je wani gari. Bayan sun je suka shiɗa suke tafiya da Fazal da Fauziya. Shi ne a gaba ita tana bin shi baya. Murmushi ya yi mata, ita ma ta yi mai murmushi. Bayan shekara 5, Fazal ne a cikin wata 'yar bukka yana famar juya garwashi. Da alamu dai takobi ne yake yi. Ɗauko ta ya yi ya bubbuga a saman dutse kafin nan ya sanya ta a ruwa. Yana cikin aikin nan, yarinya ce ta zo daga baya ta ce da shi, mahaifina. Ya ce, kin kamo? Sai ta fito da zomo daga hannunta sai ta ce, amma ina mahaifiyata take? Ba ta ida rufe bakinta ba sai ga Fauziya daga baya. Sai ta ce da ita, mahaifiyata. Sai ta ce, biyo ni. Ɗaki suka nufa da ita da 'yarta. Kafin nan ta ce da ita, ɗaga rigarki sama. Ta sanya ta a ɗaki ta ce, ɗaga rigarki sama. Doguwar rigarta ta janyo ta ɗaga, kafin nan ta ɗaga dogon wandonta. Bulala ta ɗauko ta fara zauɗa mata. Ta ce, ban ce da ke ba ki bar zuwa wajen duwatsun nan, ko ban ce da ke ba? Sai ta ce, tafiya muka yi da Iliya da Mustapha. Sai ta ce, na hana ki kuma wasa da su. Su babansu ba jami'in tsaro ne ba? Sai ta ce, bayan na dawo daga makaranta ne muka haɗu da Iliya ya tsayar da ni. Har makaranta kika je? Me yasa wai kike tsallake umarnin da nake baki? Baicin na ce kada ki ƙara zuwa makaranta. Sai ta ce, ƙara mata bulala ta yi ta ƙara zauɗa mata. Kafin nan ta ce da ita, don me yasa mahaifiyata ba zan je makaranta ba? Ina so ni ma in koya kamar yadda suke yi da Mustapha da Iliya. Ni ma ina da burin in kasance na iya rubutu kuma sannan na iya karantawa. Ga ni ina ɗauka sosai. Tana kuka hakan ta gaya mata, sannan ta janyo ta ta zaunar da ita. Ta ce da ita, da Iliya da Mustapha ɗiya ne wanda suke da daraja. Kin ga su masu kuɗi ne, ke kuma mahaifinki ba komai ba ne ba face talaka. Amma ina so in koyi rubutawa da karantawa. Sai ta ce da ita, kada ki ƙara zuwa makaranta. Koyon rubutu da sani na iyan masu arziki ne da daraja. Su ne wanda ake ganin amfanin karatunsu, ba ɗan talaka ba. Ɗan talaka koyo ba abin da yake jawo mai ba ce matsala da jefa rayuwarshi cikin haɗari. Amma su iyan masu kuɗi ana ganin su masu daraja, sa'annan suna da muƙami, wanda mu kwa talakawa ba mu da 'yancin da za mu samu wannan waje. Mu muna da iyaka. Idan ma har ka yi yunƙurin kwaikwayo da su, rayuwarka za ta shiga cikin iya jefa kanka ma ga haɗari. Ga abubuwansu yana so musu cikin sauƙi. Kina fahimtar abin da nake ce miki? Ki bar gama kanki da nasu. Amma mu ma mun kasance masu daraja.
Mahaifina jami'in soja ne. Me kike faɗa? Wai Allahna. Ban fahimta ba, daga ina kika san wannan al'amari? Sai ta yi shiru ta kama bakinta, sa'annan ta ce da ita, daga takardar can wadda take bige a bango na gani da na karanta. Ta ce haka ne? Jawo ta yi take dakarta take ƙara jaɓarta. Mahaifinta ya zo ya tsuguna ta shiga bayan shi, sa'annan ta ce ya aka yi ka sanar da ita? Ya ce don in kawar mata da shakku shi ya sanya. Ta ce ta ya za a yi ka faɗa mata wannan al'amari, ba ka ga yarinya ce ƙarama? Sai ya ce da ita, sai ta ce zo min nan in ƙara bincikar ki in ji ya aka yi. Sai ya ce da ita ni zan je in warware mata kome da kome, ke dai ki sake ta. Ɗaukan ta ya fita da ita. Bayan ya fito Fazal bayan shi ta biyo Fauziya. Sun zo su dosa hanyar fita tana bin bayan shi Fauziya. Wasu mata ne guda biyu. Fazal tsaya ya cik, sannan Fauziya ta zo gabansu. Ɗaga jikinsu ca ta yi mata sannu. Fauziya ta amsa mata da yawo. Kafin nan ta ce zagaye ne muke, mun kasance daga cikin yau. Mun zo aka ce da mu, aka kwatanta mana, aka ce da mu kuna sai da wuƙaƙe masu inganci. Sai Fauziya ta ce da ita to yanzu me kuke so? Sai ta ce da ita wuƙaƙen zan shiga na duba. Sai ta ce da ita dangane da abokin ciniki ke so ake yi mai, a halin yanzu babu, amma idan kin matsa za ki iya shiga tabbas ki duba. Sai ta ce da ita to na gode. Shiga suka yi Fauziya tana la'akari da yanda ta zura mata ido tana yi mata kallon sani. A nan juya baya ta yi wa Fazal magana da ido cewar su tafi. Bayan sun dudduba suka zaɓi kalar da suke so. Ta ce da ita za mu iya samun ta kamar nan da kwana nawa? Ta ce aƙalla za ku same ta nan da kwana 3 zuwa 4. Sai ta ce to shi kenan, kafin mu gama zagaye ya kasance an gama ta kafin mu koma ta inda muka zo. Ta ce da ita shi kenan. To masu sauraron mu a nan ne za mu tsaya, insha Allah mun gama a ci gaban labarin. Mun bar ku lafiya, kada ku manta ku yi mana like da subscribe.